kin batse waye taɓa min ke baby kuma wane ne ƙarya ne ya ga kukanmu masu adawa na ai dole ku ganni ku kyale ni da hobiya dai bana so yan mata su kulan baby kuma wace ce ƙarya ne ta ga na faɗi masu adawa ta ai dole su ganni su kyale ni da hobi wala tambe tambale kaza ta nuna a zubo mini yan naira 10 ita ce canji na inda kika mun rawa baby ni ba kya so na Ali ya ga Ali a soyayya kuma mun tattauna iya ina ta bayani dan Allah ki bani surar ki ta jani har na fada a tsauni kin cika kin ba tsaye mai sona aikin yi so ne ko kauna lallai zan baka amana yi sauri ka zama baby na tun farko in aka taɓa ka dole ne na yi barna baby ni bebin baby na ni ina son ki ni ma ai kana kalbi na za na ɗauke ki kai ka san dukan sirri na ma ya dame ki san ka ne yake damuna sha kurmin ki so ka bani labari na za na aure ki ni ka zamo cikon buri na a duniyan nan baby dole ki toshe kunnen ki a domin dan adam sai dai Allah akwai wanda bai kaunar ki komai yanda ke ka tare da su wani sai ya cuce ki cikin kawaye na tabbata hada dangi na ki burin su ki faɗo harkar ki ɗauki zance na aidar farin ciki zaki sharshar idan na fahimta da ni da ke so suke mu fara dadi lallai na